sai ce wata ruwa wata koba ƙarya kake yi. Allah ne mai ruwa, Allah ne mai farin wata da rana da tauraro, inda ya saukar da ruwa a nan za a yi, ko da August ko da September ko da October ko da November ko da December, inda Allah ya ce a yi ruwa haka za a yi. Wadankan ya zaɓi kamar Najeriya ce zan yi ruwa da yawa a Najeriya a watan August, za a yi ko ba.